iyaye mu ba mata wa bai ke da su abu malama ina zaki je ne hanyar fadawa za ka tafi wannan lamarin ba ga hanyar da ya dace ka biyo da ni taya za ka biyo da ni daji wannan wani irin abu ne gaskiya ban son irin wannan abu ga hanyar da ya dace ga hanyar fada taya za ka biyo ki hankali ba ba ci idan kin ba ki shiga mu je ki shiga gaba bi hankali ba tsaya nan ka wuta nan na sa abin da sanin ki biyo mu zo na wuri bari ga maki na kira wuce ne dan ki ba da kai dan miki ba da kai ba wallahi zan banda Baba sauka. Haba yaro. Sauka baba. Haba yaro. Me ne? Na ce ka sauka ko? Kai hakuri mana da Allah. Sauri na ce zan je gaisuwa mutuwa ne. Baba na ce ka sauka. Ka ga abin da za ka gani wallahi. Ba dai ga fafi kake ba wulakanci ba. Akwai abin da za ka gani. Ka ji kan yin yaro mara tarbiyya. Allah ya tsine ma albarka. Malama ina zuwa. ba ma dai Bismillah. abin da sanar kawo kyaurin nan ina wani kallo na kitan zarbe da na kawo ke ina ji ko ina wani kallo banta Ha ha ha!